Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka. Barkamu sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shata mai albarka wato sirrin biki TV kamar yadda kuka sani dai sunan mu Shokaji. A cikin wannan lesson namu zan nuna muku yadda za ku samu na application wato token na UBA ta cikin rubutu ba tare da kun banki ba. Idan mun manta ba kwanakin ba da su gabata na muku video da za ku samu wato token na Facebook Access Bank FCMB 51 da sauran application wato na wasu bankuna na token wanda za ku amfani da wa'annan token na gancewa kun wato linkin din su da application din ku na banki domin samun damar wasu ayyuka ta hanyar tura kuɗi ma kudi akan abin da shaka bankin ku ko kuma gyara wasu matsalolin da sun ka wato shafi raka bankin ku a takaice. To insha Allah a cikin wannan sunamu zan nuna muku wato wannan address namu. Amma Allah kafin mu shiga video namu kada ku mance da kunna mu alam subscribe kara kunna alam sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Da farko dai idan bukatar ka ta sani ka ina son ka shiga cikin Google Play Store ko kuma App Store mai kuma gani a dawon lokaci misali kamar haka. Kana shiga kamar haka ana son ka shiga wurin search din kamar haka kana shiga sai ka rubuta wato UBA secure UBSQ fast application app a dan lokaci sai ka danna wato search kamar haka kana danna dan lokaci zai ka shiga cikin sama wato ta baka damar cewa kai install din wannan application naka zuwa wato kuma ka bayan kai da wannan kamar haka misali sai ka install din kamar haka kana tuba install wato sai ka tada ta kar download din wannan application bayan ta kar download din wannan application sai ta install din shi wato zuwa wayarka domin ka samu damar yin register domin ni da kashi ka fani da shi a duk lokacin da kake bukata misali da lokaci ga shin ta misali wato sai ka open a dai wannan lokaci kamar haka kana open za ka ya bude kamar haka kada ka manta UBA secure pass application da kuma ba wai UBA token ba da UBA token da kuma UBA secure pass application ka ce wato nuna a dai wannan lokaci ga shin ta nuna wurin da wato zama amfani da shi domin activate din wannan application wato user ID ne internet banking ID number sai ka sayi ID select country for ashin dai abubuwan da wanda wato zaka amfani da shi wato wurin gyara ko kuma in ce wurin wato activate din wannan application a dai wannan lokaci bayan ka kammala wannan activate din wannan application shikenan sai ka amfani da wannan application da cikin ka ba ta kaso banki ba to idan ni ce gaskiya nan ina muku da ku activate din wannan application a cikin wannan namu kai sai wannan video namu zai tsauta da zai ba ku wahala saurare ko kuma kallo a dai wannan lokaci amma ku tabbata ni a video na gaba zan nuna muku wato yadda za ku kore samun damar yin register wannan application da kuma yadda za ku amfani da wannan application ta cikin wato application din ku na UBA kashkar kuma ba tare da kuma banki wato kada kuma ce dai kana mallakar wannan video sannan ka muna sha din wannan video a nan da muka kawo karshen wannan sunan mun gode ku da ku daga na kunu shi mun kajiji ke muku